Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa barkanmu da yau, barkanmu da haɗuwa da ku a wannan bidiyo. So insha Allah a wannan bidiyon zan muku bayanin yadda za ka yi bayanin na nambar ka ko kuma ma ka yi dinka buɗe wadansu. Sai idan wannan ne farkon ziyartar ka wannan tasha da mai albarka, muna roƙon ka kada ka manta ka danna alamar subscribe, sannan sai ka danna alamar ƙararrawa domin ta haka ne a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo kai tsaye YouTube za su sanar da kai. So ta hanyar amfani da wani application ne, saboda kun gane saboda WhatsApp yanzu suna tare da rufe wa mutane nan basu, musamman idan kana amfani da GB WhatsApp da dai sauransu dai. Akwai dalilai da yawa da suke kawo hakan. To misali shine wasu 'yan Najeriya wadda zan kawo muku bayani ma akan tsarurrukan nasu wanda su ne suka haɗa wannan application. Wannan application zai taimaka maka ka buɗe kowace irin namba ta WhatsApp wacce aka rufe. So za ku ga abin gashi nan, za ku ga version 1, version 2, version 3 ko ma dai wanne ka zaɓa. To da farko dai za ka zo ka danna misali wanda kake so. Misali bari in danna number 1 ɗin nan kamar haka. Za ku ga nan already an saka plus ɗin nan, sai ka saka farkon lambar ƙasar ka. So kowace ƙasa akwai farko. Misali mu Nigeria za ka sa plus, an riga an sa plus ɗin, sai ka sa 34 kamar haka. Sai ka sa lambar taka misali 81094385. So kamar haka sai ka danna, kun gani generate report, sai ka danna. Za ku ga komai an rubuta maka abin da ya kamata a ce ka tura wa kamfanin WhatsApp ɗin kamar haka. Za ka iya kwafi haka, sannan kuma sai ka danna sending report. So kamar yadda kuke gani za ku ga haka nan already ba na so na janyo sama saboda email ɗina ne a gurin, kun gane ai. Za ku ga ya nuno maka haka kawai sai ka tura wa da kamfanin WhatsApp ɗin. Su kuma a 'yan awanni kawai sai ka je ka yi login, ka gwada buɗe WhatsApp, za ka ga normal ya buɗu. Duk da haka idan baka gane ba kana danna wannan hoton hannun nan, za ka ga komai da komai yadda za ka yi step by step. Mai haɗa application ɗin duka ya sa hoton komai da komai. So kai ma idan kana so haɗa ma irin wannan application ɗin duka, idan kana buƙata za ka iya koya, in kana buƙata kai mun magana. So wannan application ɗin yana da matuƙar amfani sosai. Sannan akwai link ɗin shi a description. In ma baka ga link ba, akwai ga sunan shi nan, sai ka search ɗin shi a Play Store ko kuma ka shiga cikin Telegram channel ka rubuta Usman Fasaha TV, ka shiga za ka ga link ɗin kai tsaye, sai ka downloading ɗin shi ko kuma application ɗin. So wannan application ɗin yana da matuƙar amfani sosai. Abinda za ka rubuta WhatsApp ɗin, kaga in baka jin turanci, kaga normal wannan application zai taimaka maka. So idan kuna son irin wannan bidiyon ku danna mana alamar like. Mun gode sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Ni ne naku har kullum Usman.